kai. Ke? Nan ba Kano ta ba, shin tsaya dai. Ba Kano bace, mahuta ce. Shin mahuta yanzu duk garin mahutawa a babban dila da ka iya kawo waɗanda kaya gaba ɗaya duk garin mahuta. Alhaji Jibril. Ke? Ka dai ki ce min Alhaji Jibril tela. Shi wa? Kan bala'i a nesa ta taho kusa. Iye. Shin tsaya mi asirin? Sirrin shi ne. Tuwonka da ke daɗewa a kula bai huce ba. Ki ce inganci kenan. Inganci. A to inda inganci ake so a taho shagon Alhaji Jibrin Tela. Mu je mu karasa. Alhaji Jibrin, kahe in taho an bani labarin ka ciki da bai. An faɗi min kuma gaba ɗaya garin mahuta zuru fa kai da kewaye babu wani babban dilan kuloli da filet da cibabe da komi da ya kai ka. Don haka na taho a ƙara inganta min gidana. Wani gida. Kuloli ɗaya muke da nan ba. Muna da Milton, muna da Hector, muna da Niyasa, muna da Foodwama, muna da Magic, muna da Dash, muna da Selfie. Duk nau'in kalar kular da aka sani insha Allah ana samun ta wurin kai ba nan ba ma hatta set ɗin cibabe da buta da kuma kofi da jack da plus da kuma grinder da blender duk ana samun su a nan wurin mu da kalar kuloli na zamani na 'yan makaranta wanda ake sa musu abinci kai hatta gas kuka duk muna da ita nan wurin da Allah za a same su. Wani gida. Allah sai na sake biyan sadakin matar gatau. Tsabar ingancin kulolin ku. Don haka yanzu mutum mai zaɓe. Mu ɗauki iya abin da za mu iya ɗauka. Kai ni komi ma ɗauka zai. Allah walai. Kama min mana. Mutai. Dauko a ce ban dauki filet ba. Mu taimaka dauko ɗan dako dan assalamu alaikum ilahirin mutane na da ke fadin mahuta fakai zuru da kewaye. To wani sa ya zo kusa. Ina kira gare ku domin ku ziyarci Jibrin Tela. Sai da mabuki wani garo ya gura da ke. Kun tafi mu akan wannan layin.